Karatun ishiriniya karo na shidda da ake kira goron sallah wanda aka saba gabatarwa a kofar gidan Abdulmumin Yahaya wanda ake ce na yaro dan kasuwa da ke unguwar Sabon Gari ya wakana a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar ta ishiriniya. Shin ko me ke ishiriniya? Abdulmudallib Rabi'u ɗaya daga cikin masu karanta ishiriniya ya yi bayani. Ishiriniya yabo ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ware ishiriniya wasadda bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyyi karim. Yake cewa halile ya ku yan uwana uja ku karkato wanzala ku sauka bin muhasabi. Ya fara ishiriniya tana. Alfazazi ya zo da ishiriniya Katsina. Ya sabka ya haɗa ɗan marina yake cewa fakan ƙimmatin adallahu musulun ummatin da yawa sadauki yake koma kamar cinnakan shara alfazazi ya zo ta da'at lahu amlaku min kullu ummatin ɗan marina ya ƙara guda biyu 20 a littafi na begen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abu ne mai kyau ba abin da ake kashewa illa amu mu shayi a kawo mu ruwa mu kuma za mu yi ta bege in za a kwana ana bege za mu bege wa inni la arjuha walau kuntu fina a shaka ya ga mu muna kamna annabi ko da muna bisa gadan makara. Wasu daga cikin makaranta littafin ishiriniya sun bayyana ra'ayinsu game da wannan karatu na bana. Kowa san da mu nan Maradi da kace Isma'il Inusu Almajir wato duk shekara dai shi Alhaji na yaro na kira mu ko muna karɓa wannan kira nashi saboda shi na sa annabi ma muna so san Allah ya taimake mu ya tada mu gaba nan mu ga wanda muke ban abinda muke wata wannan shekara Allah ya taimake mu ba mu ruwa masu albarka ko mu cika da imani. To sunana Muftar Lawali mai karatu ishiriniya a nan garin Maradi. Lalle muna fatan wannan karatu da ishiriniya 'yan baya su yi koyi da abin da ake yi. Shi kuwa a nasa ɓangare Abdulmumin Yahaya wanda aka yi sani da suna na yaro shine ke shirya wannan taro na ishiriniya ya bayyana farin cikin shi akan manufar wannan zama. Cikin yarda Allah da ta annabi ga 'yan uwana nan tare da ni da kama wasu da tamu duka baki daya zara'un baki daya muke dawamar da wannan abu ishiriniya a cikin duk shekara. A cikin wannan zama da muke duk shekara ana roƙon zama lahiya a cikin ƙasarmu da abin da zai tada mu hankali a cikin ƙasarmu to Allah kawo maganin shi. Magabatanmu wanda suka ɗauko aniya ta ƙwarai Allah kama musu ya ruwa asiri. Wanda zai kawo mu takaici a cikin ƙasa muna roƙo ga Allah ka kawo mu da shi. Kuma a cikin wannan tai ana roƙon damuna mai albarka. Muna fatan wanga abu wataran ma ya kasance har na maƙotanmu su zo. Tare da fatan Allah Ubangiji ya karɓa abin alkhairin da aka roƙa ga wannan jiha da ƙasar Nijar baki ɗaya. Mansur Sani, Almansur TV. A saƙa daren ya ƙaje mai sa'ate wasu